shi malamin da ya karanta wuyan annabi i kalle shi gurbin nan irin wannan makogaro ko su annabi bai da shi da nan din bayan kiyarsa da wuyansa da nan gefe da nan duk ɗaya ne a san bal yake shi sa idan ya tafiya da dogo sai ya zama dogo su daidai in ya tafiya da gajere sai dan zama gajere kaɗan in ya tafiya da mutawasidi dama shi mutawasidi ne in ya shiga cikin ayari kansa ake hangowa Allah bai ya doni gota shi a tsawo ba kaji fa annabin rahama alaihi salatu wassalam to wannan ta sa malamin nan ya ɗauko karanta gashin kan annabi gashin kan manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ga daga nan da ya to dama sun kub yake sai Allah ya buɗa shi gida uku gashin aka yi ma abin da ba wani annabi da aka taɓa yi gashinsa ko ba nasare ko ba yahude Allah ya tsaga wajen da kansa irin tsaga wannan ta gashi ka san tsakiya zai fari gal Allah ya tsaga shi sai ya rangazo da shi nan kunnansa ya tsaga tsakiya sai ya tafi bayan nan ya shimfaɗa a nan ya tsaga nan sai da daidai goshinsa nan ya kwanta ka ji ban da gashin kan annabi kuma gashin gaba ɗayansa bai ture ba yar ike akan annabi alayhi salatu wassalam yana shainin yana kyalli yana shaki baki wulik sai kyallin haske akan bakin da inda Allah ya siffata idanun annabi an gane wato idan annabi fari ne kal an gane bakin baki ne wulik a tsakanin baki da farin sai Allah ya ɗauko ta jan azurfa sai ya sa a tsakiyar idan annabi ya ce da wannan kafa komai da wannan za ka gan mu da wannan za ga mala'iku da wannan za ga aljanu da wannan za ga ta baya kamar ta gaba da wannan za ga ta gefen kanan da gefen kanan da wannan za ga sama ko ƙasa ka ji wani irin ido dan Allah ka ji irin kyautar da Allah ya zuba a idan annabi an gane Allah subhanahu wataala dama za mu zo kan siffar annabi na ce komai na jikinsa sai na ɗauka na gaya ma Allah ya an gane to wannan ta sa malamin nan da ya kalli wuyan annabi a karance sai ya kalli wuyan Aba Jahal sai ya ga dakirarren wuya ya ga wuya mai kusumbi Allah gani wuyan ya dakire haka sai ga ba wannan bane i karanta gashin kan annabi a karance i kalli gashin kan Aba Jahal i gan shi har gitsatsa duk kura a ciki ya ga ba wannan bane sai ya canja wuya bayan wuya ya kalli wannan ya gaba shi bane gashi bayan gashi ido bayan ido ya kalli nan sai da ije kan mai siffar shine annabin rahama annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam ai da ya budo idan annabin la ilaha illallah idan annabi alaga mata mala wanda ya ce wai ya ga wata mage ya ce idan annabi ci kai magen me idan magen me ai ba a wannan karatun da ne lokacin jahiliya ake wannan yanzu karatu ya zo an gano annabi alagaba an waye da annabi ba irin da ba alagaba ta kaji ba da malamin ya karanta idan annabi ka san idan annabi dara ne shi sa aka ce masa mai yalwal idanuwa to idan dara kowanne yayi yanda ake son sa ka san da Allah ya kera sai ya ce ni Allah da bana kuskure nayi ka yanda nake so ka zama haka ka zama za a kamo shi Allah ya kalle shi ba ice yanda nake so ka zama haka nayi ka kuma ni bana kuskure ba wani abu da zai kai kaga an gama ai to da malamin ya karanta idan annabi haka annabi watso maganin nan war la ilaha illallah ya ga daga nesa an zuƙo shi farin ya fi farin fari bakin ya fi bakin a'a malami sai ya miƙe tsaye karatu ba za a zaune ba to ai kwakwalwarsa ce ta buga ya ga abin da bai taba ganin irinsa ba iga wannan jan yana kai kawa idan annu ka san idan annu sai ya fito ya koma haka yake yana wal ina kyalkyali hasken na in ya fito sai kamar zai mutu sai kuma ya koma shi sa aka ce yana da baha'a da kamala da jamala shi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam wannan malami i karanta wuyan annabi iga duk wanda suke a wajen kaf ba mai tsawon wuyan annabi yana kyalli ina sheki kamar inda na faɗa mulmul kamar gogaggiyar azurfa
an gane sai ya miƙe ce kai jama'a ku tsaya kai da na ce kai dan